To an samu fatawa daga Abdullahi dan Abbas wanda Sayyid Sabi ya kawo a cikin fiqhus sunna, Sheikh Albani a cikin tamamul minna ta'aliqin da ya ma fiqhus sunna, cewa Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda, idan ya je kasuwa zai siyi gari, saboda garin akwai mai tsami, akwai sabo, akwai tsoho. To in ka je kasuwa za ka siyo, dole ka ɗanɗana ka ji sabo ne ko tsoho ne. To sai yakan ɗebi garin haka sai ya fito da harshensa, sai ya ɗora a kai ya ɗanɗana ya ji da tsami ko ba tsami. In ya gama sai ya furzar. To sai malamai suka gina akan wannan fatawa cewa tun da dama ana kurkura ruwa kuma yana karya azumi, amma ba haɗewa ake ban, an kurkura waje ake yawa da shi. Kuma ana yin brush ɗin nan ko an yi da makilin ko da ba makilin aka yi ba, don an gama kurkura baki ake. In ka yi da itace ma, itacen yana da ɗaci ko yana da salam ko yana da bauri, sannan yana da 'yan hakukuwa da suke kakkarewa. Dole in ka gama dai kurkura bakinka kake. To bakin nan abu uku suna shiga da suke karya azumi, amma ba sa wucewa, shi yasa ba su karya azumi ba: ruwan kurkurar baki da makilin ko aswaki. To sai suka ce to dan an ɗanɗana abinci a baki an furzar ba a haɗe ba, wannan bai karya azumi ban, an ginu akan waccan fatawa ta Abdullahi dan Abbas. Da haka kenan mace ta yi girki, yamma ta yi, sai kuma ya zama tana son ta ji cewa girkin nan yayi, to tana iya leko da harshenta sai ta ɗanɗana, amma fa da sharaɗi ta furzar. Kar ta haɗiye ta ce mala ya ce a haɗiye, kada a haɗiye a furzar.